labbaik ya Husaini Zaria babu nisa mun ba kiran mu fansa mu ma masami shada labbaik ya Husaini Zaria babu nisa mun ba kiran mu fansa mu ma masami shada. ‘Yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki, hafizahullah, na sanar da jama'a cewa za su gudanar da tattakin 40 kamar yadda aka saba daga yankunan Kano, Fambeguwa, Funtuwa, Kaduna, Birnin Gwari da Malumfashi, wanda za a fara nan da ‘yan kwanaki kaɗan. Wannan tattaki dai ana yin sa ne domin tunawa da wahalhalun da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi suka sha na tafiya a ƙasa cikin Sahara, kafafunsu babu takalma, daure cikin sarƙoƙi daga Karbala ƙasar Iraki zuwa Damashq na ƙasar Siriya bayan kisan gilla da rundunar Yazidu dan Muawiya yayi wa Imam Husaini alaihi salam dan Fatima diyar manzon Allah a shekara ta 61 bayan hijira. Muna fatan jama'a za su bada haɗin kai. Wannan sanarwa ce daga dandalin manema labarai na harka Islamiyya a Najeriya. Sun daura matayenmu aka ba ta kalma aka ja su gari mai nisa aka ba ta kalma aka ja su gari mai nisa labbaik ya Husaini Zaria babu nisa